tana mai da numfashi. Da aka natsu sai Lami wadda tuntuni ta yi zindir tana jira a gama cin luba a koma kanta. Wai malam me kake nufi ne da ka ci kowa banda ni, kuma na ga burarka na neman kwanciya. Malam ɗan Beauty ya ce zo ki yi wasa da ita yanzu ta tashi. Ikilima wadda ke gefe tana kallo akan idanta aka ci kande, sannan aka ci luba. Ta ga yadda suke sambatun daɗi, ga kuma ita ma daɗin ta sha, ta ce a ranta, lallai bura ko ta roba ce ta fi yatsa daɗi. Ta taso da sauri ta kai ma burar malam cafka ta ce ma Lami, yi zaman ki bari in tsotse ta har ta tashi. Ikilima ta kama kan kaciyar nan ta murza, ta mulmula gami da tura bakinta ciki. Nan fa ta fara yi wa malam ɗan Beauty shan alewa. Haba kan ku ce me sai burar ta fara amsar caji. Nan da nan bura ta miƙe tsaye kamar ƙarfen sabis, sai Ikilima ta koma gefe. Malam ɗan Beauty ya miƙe ya ce wa Lami, to taho ‘yan mata ki sha bura. Lami ta zo ta kwanta ta gwala ƙafafuwa. Malam ɗan Beauty ya shige tsakiyar ƙafafuwanta ya fara zuba mata bura. Nan da nan ya fara gwatso samanta. Ya dage sai zira mata bura yake tare da kwantowa yana tsotsar bakinta. Ba sauƙi fa malam ya dage sai cin gindi yake yana sambatu. Gaba ɗaya ɗakin sai ihun daɗi kake ji, har sai da suka kawo ruwa tukunna. Malam ɗan Beauty kuwa wannan karan sai da ya riga kowa kawo ruwa. Tsultsul haka ya dinga tsulawa Lami ruwan madararsa cikin gindinta.